Kina ji Mahalakshmi? Kin san wannan abin dariya? Jiya da daddare ne wani mafarki. Kawai na ga kin zo ta daya a jarabawa. Gaba ɗaya makaranta kowa sai ta yaki murna yake yi. Haka na tashi ina ta kyakya ta dariya. Allah kuwa. Don uwa, sakamakon jarabawa ya fito, wa ya zo na biyu. Kai ne? Na taya ki murna kwanu. Na gode. Na gode sosai. Na gode. Na gode. Na gode. Yawa na gode sosai. Na gode. Balu, shagali. Akan me? Saboda ka zo na biyu kuma doka ce duk wanda ya zo na biyu shine zai hada shagali. Haka ne? Kwarai kuwa, haka ne. Lakshmi, Mahalakshmi. Lakshmi ikon Allah. Lakshmi yar baiwa, Lakshmi kin hado. Na fara shiga dimuwa domin ba wani gida da yake dauke da sunan mace. Amma yau ga cikin zo kamar ruwan sama kin cika min burina. Kin cika min burina Mahalakshmi. Gidan Mahalakshmi. Wannan gidan naki ne. Naki ne wannan gidan. Ya kuka gani? Haduwa. Kin cika min burina na rayuwa. Na ganin cewa mun samu hada shagali daga Balu. Wato Balu, daman na ce dan nishadi kawai ka zama na biyu. Ai ina ga bai zama wajibi ba kai wannan babban sadaukarwa saboda ni. Yawa yana so na. Ina shagalin yake?